kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Da shi aka yi da nuwi udin zuwa sammai, da shi ma'aikin Allah yake ta duk sammai, ya taka inda halittun ilahu ba jarmai. Wannan takalmi ya girma dukkan kai, sha'iran annabi muke ta aika sakonni. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Ina ruwan baɗi bari gawa da sambatu, ga wanda ba shi da tabbas yana ta babatu, akan abin da yake da tabbaci ba karatu. Yayi sibitul kalam ƙarshe kuma ya zautu, kai can haihuwar ka balbal mara amfani. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba